Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku sabon bidiyo akan fine network. Wannan bidiyo zai nuna muku ko kuma zai koya muku yadda za ku kara wa fine network ɗinku gudu ko kuma me ake yi fine network ɗin mutum ya dinga reading da gudu sosai da sosai. Sannan kuma za mu koya muku yadda za ku kara wa fine network ɗinku security, ma'ana ku sa mai password kenan, ku kara mai security saboda hackers za su iya fara kwacin account da sauransu, musamman suka gama ana ruruma ko kuma ya kusa tashi ko kuma wasu abubuwa dai da sauransu, to za a iya fara kwacen account. To za mu nuna muku yadda za ku kara wa fine network ɗinku tsaro, sannan kuma kowa ya tabbatar duk abin da ya san ya sa akan fine network ɗinsa ya samu takarda da biro na ta karantawa ya rubuta ya ajiye saboda tsaro, kada ya manta wani abu. To yanzu bara mu je kai tsaye mu nuna muku dalilin da ya sa fine network za ku ga na wasu yana reading da gudu. Na saki bidiyo ne kwana uku ko zuwa biyu, to sai ake tambaya ta aka gana wai yana reading sosai da gudu, ake tambaya ta me ake yi wato ainihin wannan numbers din da suke reading ya dinga gudu. To yanzu insha Allah za mu koya mutane yadda za ka yi wannan wato numbers su dinga reading da gudu, sannan kuma za mu koya muku yadda ku kara wato ainihin fine network ɗinku tsaro, ku kara masa security. Kada ya kumanta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu bara mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake wato ainihin ƙarawa fine network gudu sosai da sosai. Yanzu sai ka danna akan fine network kamar yadda kuke gani. To kowa kamar yadda ya gani wannan shine interface na shi wannan wato ainihin fine network. To ga daga sama ga yan layuka nan guda uku sai ka danna, in ka danna sai ka je profile kamar haka. To idan ka je profile kamar yadda muka muku bayani, za mu koya muku abubuwa guda biyu. Na farko yadda za ka kara wa fine network ɗinka gudu, sai kuma na biyu yadda aka kara wa fine network ɗinka tsaro, ma'ana ka kara gashi nan password, ka sa password. To kun ga mu already mun riga mun sa, amma za mu koya muku yadda wato ainihin za ku sa kuma domin ku kara masa tsaro. To yanzu ba za mu koma kai tsaye mu nuna muku yadda ake karawa fine network gudu da kuma abin da yake sawa fine network ya yi gudu sosai. To yanzu in kuka zo nan za ku ga ga wani guri nan an sa wato earning team, misali gashi nan gurin an sa earning team. To sai ka shiga earning team. To yanzu kun ga daga sama an ce you have invited 96 new pioneers, your earning team has 97 members, 47 of 97 are currently mining. Ma'ana abinda ake nufi ana magana cewa na gayyaci mutane 96 waɗanda suke register da fine network ta ƙarƙashi na, ma'ana referrals ina kenan. Sannan kuma earning team ina has 97 members, ina da wato ainihin mutane 97 yanzu kenan current wanda suka yi register ta ƙasa na. Sannan kuma 47 of 97 are currently earning, ma'ana waɗanda suke kunna fine network suke mining su 47 ne daga cikin 97. To dalilin da yasa za ku ga fine network ina yana reading sosai, yana gudu, kun ga gashi za ku ga nan, za ku ga wani yana slow amma ni za ku ga nawa yana reading yana gudu sosai. To kun ga dai adadin mutanen da suke ƙasa na waɗanda na referrals suna da yawa, 96 kenan. Sannan kuma 97 kai. Sannan kuma waɗanda suke mining suna yi koda yaushe wajen su 47 ne. Yanzu in kuka duba gashi na ku ga wani MTP2 mining, duk wanda ka ga an sa mai alamar koren nan to yana mining kenan, is active koda yaushe yana mining. Kun gani duk wanda ka ga an sa alamar kore, to kun ga duk waɗannan masu alamar koren suna mining ɗin fine network, sun ɗauke shi da muhimmanci. Duk kuma wanda kuka ga ba a sa mai alamar kore ba baya mining. To duk wanda ya register ta ƙasan ka kuma yana buɗe fine network yana mining, to shi ne za ka ga wannan fine ɗin naka yana ta gudu sosai da sosai. Yanzu da a ce mutanen da suke mining ta ƙasa na sun faka yawa, to za ka ga shi ma gudun sa yafi yawa.
kun gani za ku ga duk wanda yayi green to yana mining kuma ta ƙasa na yi register to dalilin da yasa Pi network ina za ku ga yana gudu to waɗanda suke mining ta ƙasa na dalilin su ne yasa Pi network ina yake ta gudu kai ma idan kana so ka tara mutanen da wato ainihin za su dinga mining ta ƙasan ka domin Pi network dinka ya dinga gudu to abinda za ka yi shine sai ka fita haka misali ba kai danna back anan yanzu kun ga gashi anan gurin an sa invite sai kai clicking kamar haka in ya bude ya dawo da kai nan sai ka danna English misali to zai bude maka kun gani sai kai copy din wannan wato ainihin ya yake da suna wannan link din sai ka je ka tura abokananka ta WhatsApp kuma lalle lalle ka ga musu muhimmancin shi wannan wato ainihin Pi network din sannan kuma su dinga mining to sannan kuma akwai wato ainihin ta inda zaka iya yin chat da wato ainihin su kansu wannan earning team din naka waɗanda suka yi register ta ƙasan ka zaku iya hira da su duk wanda yake mining yake online a Pi network zaku iya chatting da shi ta Pi network ina ga gashi nan gurin aku ga an sa chat to anan gurin ina jin nan ne ko to ba nan bane ba afwan ba nan bane ba gashi nan gurin aku ga an sa chat daga sama ba nan bane ba bara mu ƙara koma afwan anin team ga shiga anin team sai ka shiga ta ƙasa gashi nan aku ga a can ƙasa nan gurin an sa goat anin team chat to sai ka shiga sai kai clicking akai zai loading gashi nan conversation kun ga Sharifa anin team kun ga gashi nan duk muna chatting da wanda suke mining ta ƙasa na in abu ya zo update ina gaya musu idan na sani in ba su gane abu ba suna tambaya ta ina gaya musu idan na gani to wannan shine yadda ake mining ake chat da kuma da wanda suke mining ta ƙasan ka sannan kuma wannan hanyar ta tura referral links na zuwa mutane su samu su register kuma ga gaya musu muhimmancin sa su dinga wato ainihin budewa suna mining kamar da na gaya muku a baya ba wai dole sai ka kunna datar ka ba idan ka kunna datar ka ka bude application din Pi network to ya sai ka kashe datar ka zai ci gaba da reading gashi nan naku ga yana reading sosai da sosai to zai ci gaba da reading to ya kamata mutane su wato ainihin ba shi wannan Pi network din muhimmanci sannan kuma sai abu na gaba in kana so ka kara wato ainihin Pi network din ka security in ka shigo nan kamar da yadda muka yi a baya to kamar da kuke gani kun ga akwai phone verification gashi nan sannan kuma a ƙasa akwai account verification to gashi nan kuma a ƙasa an sa passport to ya kamata kowa ya kara wato Pi network din sa security sai ka danna akan wato ainihin wannan set up din nan gashi nan sai ka clicking in kai clicking sai ka saka wato ainihin password din da kake so amma ya zamana cewa 8 characters ne sannan kuma ka tabbatar ka rubuta ka aje a takarda domin kar ka manta sannan kuma ka dan sa lower case da upper case da dan lambobi ka dan cakuɗa domin wato ainihin ka samu su accepting da wuri in ka gama sa password din da kake so sai ka danna akan submit kamar yadda kuke gani gashi nan sai kai clicking akan submit in kai clicking akan submit to zai tafi zai yi loading kamar da kuke gani sai zai tafi in ya gama loading din zai dawo da kai home to gashi nan kun ga ya dawo da kai so wannan shine yadda ake wato ainihin sa password sai ka koma dai can din wajen profile din domin ka duba ka ga yayi ko bai ba sai ka zo profile sai ka shiga in ka shiga to za ka gashi nan phone number verification ya sa good Facebook ya sa verification ya sa good ga password shi ma ya sa good to wannan shine yadda ake verification na wato ainihin password sannan kuma yana da kyau duk wanda ka san suna ƙasan ka suna wato ainihin sun yi register ta ƙasan ka su ma yana da kyau ka musu magana domin su ci gaba da mining in ka ga mutum baya mining zaka iya mai magana ta chat kamar yadda muka nuna ka ce mai dinga kunnawa yana mining mun gode.